mana azurfani haba mana azurfani masu gidan wuta kiru bani kiɗan ci barka dajin Allah masu gidan wuta akwai bulala wani guri zan fara yanzu masu nawa kun bar ɗazu sai da kuɗi aka yan harkar nan wanda ya ɓuya ku ce baya nan ko bana ku ne masu kuɗin nan manyan yara na zamanin nan masu jibar ka gida na wutan nan masu gidan wuta mana azurfani haba masu gidan wuta kiru masu gidan wuta kiru haba masu gidan wuta kiru masu gidan wuta kiru mana masu gidan wuta kiru haba masu gidan wuta kiru mana azurfani akwai daji akwai gida masu gari akwai naira dola sai fa kun ci gari kauce yaro gidan wuta akwai hatsari komai nisan dare akan waye gari wanda ya saba baya shakka nema kudin ka sha shagalin ka dai na fushi sai in jarabin ka sannu ake maka barka masu ci barka ne mana masu ci barka kun wuce dan yaro masu gidan wuta akwai horo gari daji kuna da naira a ƙasa wani yaro ya je ya shawo duka mana hawa masu gidan wuta kiru masu ci barka ne na ce masu ci barka ne kuɗi a saman kuɗi kune gatan kuɗi kuna da ruwan kuɗi na ce mana ga kuɗi ashe dajin garinmu ya wuce nasu ashe sautin kiɗanmu ya ɗara nasu samu ai ya fi iyawa sannu ake fa kwarewa yaro kauce baka iyawa masu ci barka maza a gabanka an ka taɓu su ka janyo duka mana masu gidan wuta kiru kauce yaro munafuki kalcanka waye yaro ci barka ta fi gabanka akwai galu na teku ce ko fisi akwai mera akwai dala ka tara waye yaro gaban ka dole ya tsara kai mela ya kiyaye mai zamani daram ku ji gaskiya kadai ce tsani ta tara kiyaye mai nema idan ka ji wani ka sani kai fama bakin daji ci barka dajin daji karin bana magani na zomon bana ga kunan ƙaryar yaro ya ja da ku aliyo ba shi nan ci barka gidan wuta gidan aikin jan wuya sai jan kwaro kun ji kai sere jan wuya masu gidan wuta kiru ofisi ya muje ofisi dan akwai lasisi jan kwaro kai ku ce ko tisi masu gidan wuta kiru masu gidan wuta kiru na ce masu gidan wuta kiru masu gidan wuta kiru masu ci barka ne wannan kwarin gidan gani zan sanya Mustapha na samu wani a gaishe ka Nazimu na kowa Uzaifa ake na tashi na kira ka na kuma gaishe ka Shamsu dan tarugu amanar kofisi Usama shimfila Imrana sarki Injima su barakallahu Hewana masu gidan wuta kiru Abdurrahman a gaishe ka Ayuba Iwaidi Hewana Ibrahim Kaura na Madina a gaishe ka ga bashari masu janyo dan bana bakwai masu gidan wuta kiru wani masu gidan wuta kiru masu bakin gulbi na ce gaishe ka Hamza Jamilu a gaida kai masu akwashi labaki mazan manta ba zan kira zai faru kayan sofi su a gaishe ku
masu gidan wuta kiru na ce masu gidan wuta kiru ki barka gidan maza gidan barbejan wuya kauce yaro ka an taya ka ci bakar wuya masu gidan wuta kiru masu gidan wuta kiru